نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته to muna ta ƙara gode ma Allah mai girma daukaka da ya ba mu damar isuwa wannan yammacin na yau yammacin juma'a wanda yake daidai da 26 ga watan wato sha'aban na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442 wanda yake daidai da 9 ga watan wato April watan 4 na shekara ta 2021 muna nan Masjidul Muhajirin wal Ansar ne wato masallacin muhajiri da ansar radiyallahu anhum wanda yake wato dutsen Alhaji government layout wanda yake karamar hukumar Buhari a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja yan uwa abun da ya hada mu munasaba ce ta tafsirin alqur'ani mai girma wanda ake yi a watan Ramadan a wannan kasa ta mu ta Afrika baki daya musamman a Najeriya wanda dabi'a ce an riga an saba da ita a kowane wata na Ramadan ana taruwa a fassara alqur'ani saboda neman albarkar alqur'ani din neman ceton alqur'ani din da yake watan na alqur'ani wannan shine tafsiri na farko wanda za mu yi a wannan masallaci na muhajiruna wal ansar da ke nan dutsen Alhaji kamar na faɗa government ne out a Abuja wannan sabon tafsiri ne yau muka fara shi kuma a wannan shekara a wannan tarihi da muka faɗa wannan yammaci na juma'a na 26 ga watan sha'aban 1442 na hijira kafin mu je wannan mu fara wannan tafsiri mu hadi sura da zamu yi akwai muqaddima kamar haka wannan tafsiri sabon tafsiri ne kamar da aka saba kuma sabon gini ne a wannan markazi na muhajirin wal ansar wato kafin wannan markazi ya tsaya akwai hannayen dimbin al'umma maza da mata a cikin tsayuwarsa masu kishin musulunci na farko shine wanda ya zama sanadiyar samar da shi kansa filin farko shine Alhaji Ishaqa bazan hadi dukkanin sunansa ba Allah subhanahu wataala ya saka masa alkhairi na san cewa zai yi murna a irin yadda Allah ya kawo wannan markazi a yau ya kawo a wannan matsayi a yanzu na ci gaba daga ciki waɗanda suka tsaya tsayin daka akan tabbatar wannan markazi wannan santa ta musulunci ta muhajirai da ansaru akwai almajiranmu wato na federal housing estate 313 kubuwa Abuja awon shekaru da yawa su baban gida Allah ya gafarta mushi ya rasu da abokansa irin su ainihin Adamu Ali da sauransu wa'anda sun yi taimako kwarai da gaske a wajen tsayuwar wannan
markazi samar shekara 20 suka wuce. Daga cikin suka taimaka a wajen tabbata wannan markazi shine Malam Ibrahim Ali wanda yanzu yana Mpape. Yana cikin waɗanda suka yi kokari a wajen tabbata wannan markazi, Allah subhanahu wataala ya saka mu da alkhairi. Kasancewar yana cikin waɗanda suka jani muka je Nepa Quarters Wusaitu wanda aka samu tallafi mai tsoka kwarai da gaske ta hanyar waɗannan almajirai namu na Nepa Quarters. Kamar yadda za mu ambata baya, mutane na biyar su ne almajiranmu na Nepa Quarters, mazansu da matansu sama da shekara 10 wani abu zance su suka zo suka yi mana wannan bohol wanda muke amfani da shi tun kafin a buɗe masallacin Juma'a shekara da shekaru. Muna roƙon Allah ya saka mu da alkhairi a ƙarƙashin wannan ainihin makaranta tamu ta Nepa Quarters Wusaitu Abuja. An samu gwaggwaban taimako mai girman gaske wanda ba zan so in faɗi sunayen waɗanda suka yi wannan aiki ba, sai dai ina roƙon Allah subhanahu wataala a dunƙule ya dunƙule su da alherin duniya da lafira. Daga cikin suka taimaka a wajen gwagwarmayar tabbata wannan markazi da kuma samun fili na biyu da faɗaɗa shi, akwai mai girma Barden Buhari, Allah ya saka mu da alkhairi, wanda yake yana cikin wanda muka yi ta gwagwarmaya da shi. Mun gayyace shi ainihin a wajen abin da ya shahi walima, ya ba da naira 100,000, wannan 100,000 ta zama kamar miliyan 100 gare mu. Muka fara asasa aike-aike don taimakon addinin musulunci a wannan markazi. Akwai mutum na bakwai shine Alhaji Riwan, yana zaune a Kubo ne a Badar. Shine farkon wanda ya yi mana wannan katanga ta baya da ta gaba. Allah subhanahu wataala ya sanya masa albarka. Daga ciki akwai Alhaji Tukur Ibrahim, wanda kusan shine wanda ya zama sanadiyar faɗaɗa filin wannan santa. Bayan tana ƙarƙashin mangoro kawai aka samar da wannan filin da muke ciki a yanzu, wanda aka tabbatar da masallacin Juma'a a ciki da makaranta da laburari ɗakin karatu babba. Kuma hatta ma wannan masallacin duk ƙarfe da kuka gani a nan shine wanda ya sau, shine aka zo aka yi da sauran 'yan uwa musulmi masu yawa. Daga ciki akwai wani bawan Allah wanda ya zo ya yi muna bohol, ya kafa muna ƙarafa da aka sa manya-manyan tankuna na bohol. Shi tayes kai abubuwa dai ga sunan ba zan iya lissa shi tsakanin da Allah wanda suka yi wannan aiki ba, mazansu da matansu, wasu ma kawai sai dai in ga an zo ana yi ban san waye ke yi ba. Ciki akwai hakimin dutsen Alhaji Abubakar Bako, wanda shi da kansa ma mun tashi takkanan muka shiga har ainihin development control don ganin cewa wannan markazi ya kafu da gindinsa. Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi ya ƙara mashi albarka, ya muna albarka duniyar lahira. Akwai lauyoyi irin su lauya Abdullahi Musa, lauya Ahmad da lauyoyi da sunan da yawa waɗanda suka tsaya kai da fata na wannan markazi, har yanzu kuma ba su gushe ba, suna wannan ganin cewa wannan markazi, wato wannan santa ta ci gaba a addinance insha Allahu ta'ala. Akwai wani bawan Allah da ya yi wani irin aiki mai yawan gaske wanda ba zan so in faɗi sunansa ba, sai dai suna ɗaya kawai shine Bashir. Kusan gaskiyar lamari samar da approve a wannan masallaci, a wannan santa shine kan gaba da shi da Malam Mukhtar Galadima. Ba zan so in yi cikakken bayanin su ba, amma dai ina son in faɗe su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala mala'iku su rubuta su a cikin list waɗanda suka yi aikin alheri a wannan wuri, kuma yi musu kyakkyawan sakamako na duniya da na lahira. Akwai mutane da yawa a ainihin ma'aikatu daban-daban na Abuja wanda gaskiyar lamari wasu wallahi na manta sunayensu, amma Allah bai manta su ba, suna nan. Wato ba zan iya lissafe su ba, wasu kuma Allah ya karɓi rayuwarsu.
daga cikin suka taimaka a ganin cewa wannan markazi ya tabbata a wannan wuri kuma an ci gaba da taimako addinin musulunci akwai almajiranmu da muka samu a nan makwabta a nan dutsen alhaji su malam muhammad da su injiniya aliyu wanda ga sunan har yanzu su malam musa su ne suke ta dauka dawaini abubuwa da yawa akwai injiniyoyinmu a nan irin su malam alhaji muhammad irin su malam adamu suna nan da yawan gaske wanda gaskiyar lamari ba zan iya lissafe su ba akwai sarkin yaƙi alhaji wadata gwiwa yana cikin wanda suka ɗaukaka wannan ainihin markazi ta hanyar da'awa da ba da kuɗaɗe masu yawan gaske ta hanyar taimakon abinda ake bukata a saya na kayan aiki kyamara ne waye ko mamine ne kawai dan a karta da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam muna fadan wayannan mutane ne domin yan uwa su shaida kuma sa'annan mala'iku su rubuta sunayensu a cikin wanda suka taimaki Allah da manzo a wannan tafiya manzon Allah kuma yana yin haka ba wai yabo bane ko fadanci ko wani abu a'a wanda aggwani ana yaba shi wannan shi sunan annabi muhammadu ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana usman dan afana ya kawo wata makekiyar sadaka nan take Allah ya turo mala'ika jibrilu a gaya manzon Allah daga yau an yafe mu usman dan afana ba zai saki duk abin da yayi gaba daya ba zai saki rubutawa ba na laifi an yafe masa gaba daya duk abin da zai aikata ya aikata kaga kenan ashe ana yabon wanda yayi abin da na kirki domin ya zama darasi ga sauran yan uwa kuma al'umma sun shaida akan aikin da yawa musulunci domin na daga cikin shaida da musulmi suke wa yan uwansu shine irin shaida irin wannan ayyuka cewa wani yana cikin wanda aka ba labari a lokacin da ainihin aka fara tafsirin alqur'ani a masallacin muhajiri da ansab sai ya zama shaida gare shi zuwa lahira zuwa aljanna insha Allah ta'ala kamar tabbata daga a cikin sunnan manzon Allah malamai da yawa sun yi aiki kwarai da gaske a wannan da almajirai irin su malam Umar irin su Aliyu Saleh yaron mu da suke Misr suna karatu irin su malam Bashir yanzu ya koma ainihin Bari su malam Abdul Karim ga su malam ainihin Nasiru a yanzu ga sunan yanzu wanda su ne suke marike da makaranta a yanzu duka suna ta bada kokari a wajen taimakon wannan wuri sa'annan akwai Hajjia Khadija ita ba mu dade da samun zowata a wannan markazi ba amma ta zama tana neman ta zama kai kadai gayya a wajen ganin cewa wannan markazi ya ci gaba Allah muke roko yayi muku albarka baki daya Allah ya muna albarka baki daya Allah subhanahu wataala ya shaida akan wannan aiki kuma ya sa ya zama sanadiyar nauyin mizani da ma'aunin mu ratashin alkiyama ma'aunin ayyukan kirki kuma abun mamaki wayannan mutane suka taimaka akan wannan akwai inda wallahi har yanzu mutu a ganin su ba a karkashin kasa suke kawo taimakon su ana ci gaba da yada addinin musulunci a wannan guri abun mamaki shine ga kaida ta yan boko mu na Abuja duk wanda yayi maka wuri taimako to zai so kuma yazo ya zama shine jagoran wurin wannan shine dabi'a da muka samu a Abuja to banda wannan markazi duk wanda yazo zai zo a matsayin almajiri ne ko ko mai taimako a karkashin wani almajiri faqat babu abin da yake nema illa yana neman lada ga Allah rabbul alamina ba yana neman yazo ya hijacking ba yace shine kaza shine kaza shine kaza kuyi kaza kuyi kaza ya yarda da tafiyar ya yarda da abin da ake gudanarwa daidai ne wayannan mutane da muka lissafa da wayanda muka manta da su mazan su da matan su Allah bai manta da su ba kuma muna roƙon Allah ya rubuta su a cikin wayanda za su taimaki a cikin wayanda Allah subhanahu wataala zai ba award ya aje su na tashi alkiyama yawma ladhi a cikin innuwarsa yawma ladhi la illa dhillu tayyib wannan shine dan muqaddima da zamu yi insha Allah sai abu na gaba abun da shine wannan karatu kamar da muka yi bayani karatu ne sabo kuma wannan karatu za a sa shi a gidajen talabijin na duniya wayanda za a ga mu ga dabi'a
ta karatu ga mutanen da suke kadan ga masallaci ba a nunawa sai dai a nuna malami da mai jan baki kawai. Dalili shine su masu kallo suna son a lokacin da ake karatu idan aka nuna a ga taron mutane sai karwa musu gwiwa. Mu ko anan muka ce koda yaro guda ne yake zaune sai mun nuna shi. Yawa sai mun nuna shi ga ni ga masu jan baki ga mai karatu mutum daya. Ga mai sauraron karatu mutum daya. Saboda faɗa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairu laka min humurin na'am. Mutum daya shirye ta hanyar ka yafi garkin raƙum. Saboda haka mu ba taro bane damuwar mu taro damuwar mu shine waye zai zo ya saurara. Da kuma magana babban malamin mu Muhammad Awwal Adam Albani zari Allah ya gafarta mashi. An tambaye shi akan sha'anin dalibai yace ai dalibai ba su yin kadan. Eh dalibi bai yin kadan yace mutum guda idan an samu gagari ko mutum biyu sun isa. Har fahimtum. Da haka mu zamu ko mutum ɗaya ne yazo wannan tafsiri insha Allah ta'ala zamu nuna shi mu muna tare da shi yazo ya saurari karatu. Fatan mu Allah ya bashi ikon isarwa. Ba ma tsoron a nuna a ce mutanen yan kadan ne dama yan kadan ne kuma mu ƙaranan almajirai ne bai ma ka bata a zo a saurare mu ba. Yawa ba mu kula da abin da ya shafi yawa quality muke bukata. Yes wato abin da muke nema shine kirki da kuma jajircewa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya. Manzon Allah ya bar duniya. Al'ummar musulmin da suke tare da shi basu kai yawan al'ummar musulmin Abuja ba. Basu kai yawan al'ummar musulmin Abuja ba kwata kwata. Kai ina tsammanin ma ko musulmin dutse sun fi sahabban manzon Allah yawa kai manzon Allah ya bar duniya. Domin dutse Alhaji mun kai mutum miliyan 1. Ilimin mun fi. To manzon Allah bai bar mutane miliyan 1 ba a duniya. Saboda haka quality ake nema ba yawa ba. Allah ya kara mana quality kuma ya kara mana yawa. Tafsirin zamu yi shi ne a cikin suratu ainihin suratu yunus tafsiri kala-kala ne jama'a. Akwai at-tafsirul mawdu'i kuma shi ma at-tafsirul mawdu'i yana da kalolin shi. At-tafsirul mawdu'i wato ka'idar tafsiri shi tafsiri banda zaman kasancewa shi ibada ne mai zaman kansa to sai dai kuma karantawa ne banda zaman shi ibada ne sai dai kuma karantawa ne. Za mu dauki sota bidan Yunus mu fara da ita fatan mu shine mu sauke ta a cikin watan Ramadan mu kuma shiga suratul Hud mu sauke ta saboda muhimmancin sakonnin da ke cikin wannan surori guda biyu a irin halin da muke ciki a wannan kasa ta mu Najeriya. Dan fatar Allah mai girma daukaka ya yaye muna fitinar mu ma kuma mu dauki izina dan mu gyara Allah ya yaye muna fitinar. Sannan wannan tafsiri zai ci gaba a kowace rana daga yau har zuwa ƙarshen watan Ramadana ƙarfe 5 na yamma in Allah jalla jalaluhu ya yarda tafsirin zai zama na minti 55 keke da keke. Idan mun samu tambayoyi to za mu amsa tambayoyi kafin mu fara karatu. Tambayoyin za kai a yanzu ba za mu kalle su ba sai mun gama karatu gobe kafin mu fara karatu sai mu amsa tambayoyin dan ya ba mu damar tsayawa minti 55 in Allah ya da keke da keke sai dai abinda gajiyawa ta dan adam ta jawo. Tafsirin mata kuma za mu fara shi insha Allah ranar Lahadi ƙarfe 10 shi ma zuwa minti 55 in Allah jalla jalaluhu ya yarda shi ma dai a wannan masallacin. Malam Kabiru Ishaqa ne sunansa to amma da yake wato kun san galibin duk da suke kasa ga bare-baren kasa ga duk galibin su bayan Hillani ne to sun bi ka'ida irin ta Hillani mun sa sunansa Kabiru Yunus da Kabiru Yakubu muke ce mashi ashe Yakubu din yayansa ne sai ya zama Kabiru Yunus muke ce mashi shi kuma Yunus ya kuke da shi yayan baban ku ko yayan baban su ne
to babansa Ishaqa ne kuma Qur'ani abin da yace a kira sunan mutun da sunan babansa amma a inda aka yi posting din sa a matsayin alarama na a wannan masallaci sunan sa Kabiru Yunus amma sunan sa Muhammad Kabiru Ishaqa saboda kai dan Allah ya kai mu badi lahiya in Allah ya da za mu saki canza za mu badi sunan sa sosai a turo shi da sunan sa posting Malam Kabiru Ishaqa amma su yanzu za mu je da shi a matsayin Malam Kabiru Yunus dan ya dan ci gaba da biyayya ga dabi'a irin ta iyayen gidansa shi zai ja muna bakin insha Allah ta'ala sanan yan uwa wannan tafsiri namu ya dan sa'a mu sauran tafsiran da aka saba da su domin tafsirin da aka saba da su shine zauna za a yi ta jan ayoyi ana fasarawa ana yin gaba mu kuma manufarmu shine gane ko da aya daya ne to abu ne mai sauki tafsirin nan ya zama ayoyi ne zamu fara karantawa ayoyi guda biyu na farkon suratu ainihin ita a Yunus din mu dauki lokaci kuma ba shakka a wajen daukar lokacin zamu yi akan wannan ayoyin ba shakka karshen zamu yi sati biyu sati uku muna yi kaga mun kusa ƙara Ramadan din nan ko kuma kwana biyu kwana uku har fahimtum saboda haka ba magana gudu bane amma in Allah ya da taimakon zamu yi muku ɗaya ne zamu yi printing din abinda muke rubuta na tafsirin dan ba tafsirin wani malami muke bi ba ni ne nake rubuta tafsirin da kaina saboda inda na dauki kowane irin tafsiri in zauna in ce zan yi tafsiri da shi to ba zai dace da manhohin abun da ya kamata a yi ba ko dai ya zama yayi tsawo da yawa amma kuma abun da ake son a kawo din na zamani da ake ciki na munasaba na zamani babu ko kuma yayi gajere ma'ana ya zama takaitacce abun da ya kamata a kawo ba za a kawo ba dan haka dole na aje tafsirai ko inne sai dai in duba tafsiran yazo in rubuta to abun da na rubuta din nan shine zan yi printing insha Allah ta'ala mu nemi ashabul khairi sai ai photocopy sai a ba ku dan ya zama kar ku zama kawai kuna ta saurare ne habbaci ya fara dokaku ya zama kuna da wani abu a hannunku to in Allah ya da muna fatar karatun gobe zai zama kuna da takardu a hannunku insha Allah ta'ala in mata kawo mutun ya photocopy da kansa to wallahi alhamdu ba laifi bane idan an samu in za su yi photocopy su bayar kuma insha Allah ba laifi bane idan wani takardun su kare a shiga wasu takardun muna fata Allah ya taimaka muna za mu shiga wannan sura insha Allah ta'ala kamar yadda ainihin muka gani farko a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim tafaddal a'udhu billahi as-sami'il 'alim مِنَ الشَّيْطَانِ اللَّعِينِ الرَّجِيمِ مِنْ هَمْزِهِ وَنَفْخِهِ وَنَفْثِهِ نعم بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ أَلِفْ لَامْ رِ تِلْكَ آيَاتُ كتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر عليم إن هذا لساحر مبين الله سبحانه وتعالى yake cewa alif lam ra wannan dai an ga an san ma'anarsa wallahu a'lamu bi muradihi bi zalik
Allah kawai ya san hakikanin fasara wa'annan harufan. Wannan shine zaman lafiya. Amma malamai sun yi kokarin fassara su da maganganu masu yawa da babu bukatar kawo su. Tilka ayatul kitabi wancananka ayoyi ne na alkitabi littafi alhakimi kuma gwani. Akalin nasi ajaban, shin mutane suna da abin mamaki ne? An auhaina dan ɗaya mun yi wahayi ila rajulin, ga wani mutum, minhum daga cikinsu, muka ce mashi an anzirin nasa, ka yi wa mutane gargaɗi da su nisanci miyagun ayyuka kasu shiga wuta. Ɗaya kenan. Wabashirin ladhina amanu, kuma ka yi bishara ga waɗanda suka yi imani cewa anna lahum qadama sidiqin, suna da qadama sidiqin. Me ma'ana qadama sidiqin? Bi ma'ana wato dadewa ta gaskiya. Qadama sidiqin, dadewa ta gaskiya. To amma za mu ji menene hakikanin ma'anar qadama sidiqin daga bakin malamai. Inda rabihin a wurin ubangijinsu. Qalal kafiruna, kafirai suka ce inna hadha, lalle wannan magana ma'ana qur'ani kenan ko sakon gaba daya, ko kuma shi annabin la sahirun, mai sihiri ne mubiyin, kuma sihiri din mabayyani. Idan muka kalli wannan aya, ayoyi guda biyu sun nuna mana alqur'ani littafin Allah ne, kuma gwani littafi wanda babu kuskure a cikinsa, babu tabargaza. Sa'annan mun samu sako cewa wato ba za a rasa sabon mutane masu musu game da abin da ya shafi addinin musulunci ba, da shi karan kansa alqur'anin, saboda fadar Allah akalin linnasi ajaban an auhaina ila rajulin, dan mai wahayi ga mutum, minhum daga cikinsu, daga ciki akwai renewa da ake samu a tsakanin waɗanda aka wa wa'azi da masu wa'azi. Da yanzu gashi nan an ce dan an yi wahayi zuwa ga wani mutum daga cikinsu, galiban ido wa karena, ya ce wanda nake gani kullum, ɗabi'a ce. Don haka mai wa'azi da mai karatu dan walakanci da zai gani ga waɗanda suke abokan aikinsa ba sabo ba ne. Yani ba faro ba ne, abu ne sabau, ba bakon abu ne ba. Ga su nan akalin linnasi ajaban, mutane suna da mamaki ne, suna mamaki ne. An auhaina ila rajulin minhum, dan mun turo wahayi zuwa ga wani mutum daga cikinsu, ba mu turo mala'ika ba, ba mu turo aljani ba, a'a mutum daga cikinsu suka rena. Daga cikin sakonin da ke cikin wannan aya a dunkule, akwai magana batun yadda ya kamata mai wa'azi ya kasa ya tsare a wajen wa'azinsa, shine gargadi da bushara. Gargadi da bushara, gargadi fadakarwa da dukkanin nau'ukan fadakarwa na cewa ga aikin kwarai, ga miyagun ayyuka a nisance su, kuma duk wanda ya aikata su ga sakamakonsa, shine gargadi, sakamako mara kyau. Sai kuma bushara. Ita kuma bushara shine a gaya mutum ayyukan kirki tun daga la ilaha illallah muhammadu rasulullah hayya zuwa al-arkanul islamil khamsa, rukunan musulunci guda biyar, har ya zuwa ainihin sauran ayyuka ga sunan masu yawan gaskiya na ayyukan alkhairi. Awa a gaya mutum, sa'annan a kuma umurce shi ya aikata, kuma a yi mashi bushara ga abinda zai samu. Da haka wannan abinda Qur'ani ya zo da shi kenan. Duk wani abinda yake cikin Al-Qur'ani, tun daga Fatihatul Kitabi, Habbaqara, Hamilul Jinnati wan Nasi, hadisan manzon Allah gaba daya, abinda suka zo da shi kenan al'amru wan nahyu, ma'ana gargadi da kuma me, da kuma bushara. Gargadi ana nihin nahawi kenan,
bushara kuma ana nihin kuma amuri kenan dan haka wa'annan abubuwa gaba daya guda biyu sune musulunci yake tafiya akan su yi bari yi bari yi ga aikin alkhairi bari daga aikin sharri al-imam ibn al-qayyim al-jawziyya Allah ji kansa yayi fasare-fasare akan wannan guri inda yake cewa dan abbas ya ce fi riwayatil walibi anhu fi qawlihi wa bashir alladhina amanu kayi bushara ga wanda suka yi imani anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim lalle suna da qadama sidiqin yawa a wurin ubangijinsu mumunai yace qala sabaqa lahum sa'ada ma'ana qadama sidiqin sabaqa lahum sa'ada arziki na shiga aljanna ya gabata an rubuta su tun azal fi dhikr al-awwal a cikin ainihin ambato na farko shine ma'anar qadama sidiqin cewa mumunai duk wanda yake da imani yaga yana sallah to ya sa ran shi dan aljanna ne domin ba za ka karbi la ilaha illallah ba muhammadur rasulullah sannan a waye gari kuma ba ka da qadama sidiqin ba a rubuta ka a cikin yan aljanna ba wannan na daga cikin fasare-fasare da malamai suka yi cewa awamu munai bushara cewa suna da ambaton yan aljanna na asali cewa tun harko an riga an rubuta su a matsayin aljanna haka wannan shine daddaden magana ta gaskiya qadama sidiqin daddadiyar magana ta gaskiya ta mi ta shiga aljanna mu'minai وهذا لا يخالف قول من قال انه الاعمال الصالحه التي قدموها سي ابن القيم الجوزيه الله يجزاه خير يقول wannan bai saba mazancan wanda ya fassara qadama sidiqin cewa ana ne al-amal as-saliha ayyuka nagari allati qaddamuha wanda suka gabatar da ita dan a wasu malamai sun fassara qadama sidiqin ana nihin ayyuka nagari da aka gabatar na gaskiya ba na ƙarya ba ولا قول من قال انه محمد صلى الله عليه واله وسلم كما har yanzu bai saba wa wanda suka fassara cewa qadama sidiqin ana nihin manzon Allah ne cewa al'umma musulmi su tuna suna da manzon Allah dan haka ba magana batun bata a gare su babu magana batun lalacewa a gare su fa innahu sabaqa lahum min Allah fi dhikr al-awwal cewa dai idan mun tattara duk wannan maganganu ya riga daga Allah a gare su a ambato na farko a sa'ada cewa su yan aljanna ne bi amalihim da ayyukansu ala yadi muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan hannun annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam dan haka gaba da duk an dunkule magana gaba daya dan haka annabi ya wa mumunai bushara cewa mumunai su ƙara ji a jika cewa suna dafa manzo sunansa annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam su ƙara ji a jika cewa ayyukan da suka yi nagari suna nan an ajiye musu su ƙara ji a jika cewa suna cikin wa'inda aka rubuta ma arzikin shiga aljanna tun farkon rubutun kaddara da rubutun azaliya mala yake cewa fa innahu sabaqa lahum min Allah fi dhikr al-awwal asatu bi abalihim ala yadi muhammadin fa huwa khairu taqaddumin lahum min Allah wannan shine ci gaba na gaskiya mafi alheri a gare su da kenan qadama sidiqin sai ya zama ci gaban gaskiya wane ne ci gaban gaskiya ga al'umma musulmi shine manzon Allah manzon su ne ayyukan da suka yi na ƙwarai ba za su yi asara su ba dama an rubuta su a matsayin yan aljanna da haka suka kama aikin aljanna kamar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kullu muyassarin lima khuliqa la duk abinda kaga an saukake maka kana aikatawa to saboda shi aka halice ka thumma qaddamahu lahum ala yadi rasulihi sannan kuma Allah ya kaddamar da wannan ayyukan da shiriyar akan hannun manzansa thumma yuqaddimuhum alayhi yawmal qiyama sannan kuma ya gabatar da suratul tashal qiyama zuwa ga wayannan ayyuka na ƙware suka yi dan haka fassara anna lahum qadama sidiqin idan muka tattara shi a wajen fassarar malamai kamar da ibnul qayyim jazzi ya zo da shi ma'anarsa shine suna da ci gaba na gaskiya
mumunai suna da cigaba na gaskiya. Menene hakikanin cigaba na gaskiya ga mumunai? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sama manzon su ne, ayyukan su na kwarai ba su yi asara su ba, sa'annan suna cikin inda aka rubuta ma as-sa'adatul abadiyya. Sannan Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa wa amma qadamu as-sidiqi, amma wannan kalma ta qadamu as-sidiqi ana iya kara fassara ta fa fusira bil janna, an sake fassara ta da aljanna, cewa awamu munai bashara suna da aljanna. Wa fusira bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cewa an fassara qadamu as-sidiqin cewa muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam, cewa mumunai ay musu bishara suna da aljanna, suna da annabi muhammadu. Wa fusira bil amali salih, kuma an fassara su da ayyuka nagari, cewa manzon Allah yayi bishara wa mumunai suna da aljanna, suna da ayyuka nagari, suna da annabi muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yana cikin babban nasara, babban arziki ga ainihin banu adam kasancewar samun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gare su. Yace wa haqiqatul qadami ma qaddamu, haqiqanin kalmar qadamu shine abin suka gabatar, dan haka kenan suna da gabatarwa ta gaskiya. Ai ma qaddamu wa ma yuqdimuna alaihi yawm alqiyama, da kuma abin za a gabatar da su zuwa gare shi ratashi alqiyama. Wa hum qaddamul a'mal wal iman bi muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa sun kaddamar da ayyuka nagari, sun kaddamar da imani da Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa yaqadamuna alal jannati allati hiya jazaa'u zalika, sannan za su tahita kanar zuwa ga aljanna wadda ita ce sakamakon wa'innan ayyuka nagari, inji al-Imam Ibn al-Qayyim jawziya. Daka idan muka koma akan wannan anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, ma'ana zalika annabi ya wa al'ummar musulmi bushara gaba daya, na harko suna da shi manzon Allah ya koyar da su, ya fidda su daga dohoi, ya sa su cikin haske, ya fidda su daga kauyanci zuwa wayewa, ya fidda su daga maguzanci zuwa ainihin tauhidi, ya fidda su daga kabilanci zuwa haɗin kai. Manzon Allah shine qadamu sidiqin na farko. Qadamu sidiqin na biyu shine ayyukan kware suka yi ba su yi asara ba, suna nan an aji. Idan kai kamanta wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka baya mantuwa. Sa'annan daga cikin qadamu sidiqin shine akwai alƙawalin aljanna ga al'ummar musulmi, dama an rubuta su a matsayin aljanna. Sa'annan ya ci gaba da cewa faman fassarahu bima wato biha, wanda ya fassara su biha da wa'innan abubuwan, arada ma yaqadamuna alaihi, abinda yake ne shine abun da za su iya zuwa gare shi. Wa mufassarahu bil amali wan nabi, wanda ya fassara da ainihin manzon Allah da ayyuka na kwarai, fali annahum qaddamu, hadon sun gabatar da ita, wa qaddamu al iman bi, kuma sun kaddama da imani gare shi da shi, baina aidihin a gaban su, fasalasatu qadamu sidiqin. Ibn al-Qayyim jazai Allah ji kansa yake cewa abubuwan guda uku, aljanna, ayyukan kwarai, manzon Allah ya kasance shine annabinku, shine malaminku, shine kuke daukar aqida daga gare shi, wa'innan abubuwa guda uku su ake kira qadamu sidiqin, shi gaba na gaskiya da daddan aikin kwarai, tsohuwa ajiya ta gari, shi ake kira da qadamu sidiqin. Da haka mun gode ma Allah da wannan. Al-Imam al-Bagawi a cikin tafsirin shi ma yayi bayani, yace wa bashirul ladzina amanu anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, annabi kayi bishara ga mumunai suna da qadamu sidiqin inda rabbihim, yace waqtalahu fihi, sai sabani a cikin sa qalibun abbasin, dan abbas yayi fasara a wannan wurin, to mi dan abbas ya fasara, yace ajran hasana bima qaddamu min a'malihim, lada kyakkyawa saboda abinda suka gabatar na ayyukansu. Kenan a wajen dan Abbas fassara qadamu sidiqin ma'anar shi shine lada kyakkyawa saboda abinda suka gabatar, qadamu gabatarwa, sidiqin lada ta gaskiya
wadda babu asara a cikin ta. Wannan fasara da abin fasara ce mai kyau mai kuma ƙara shajja al'umma musulmi. Domin duk wani wanda kawai aikin kirki to yana iya expire. Aikin gwamnati za ka yi aikin gwamnati ka wahala ya zama expire. Kawa mutum ayyukan kirki da mutunci da komi da duka bata mashi ya yi expire. Amma banda Allah rabbul alamina. Aikin da kawa Allah mai kyau yana nan yadda yake. To shi ake kira mi Adamu Sidiqin. Sannan al-Imam al-Bago ya ce, Ƙalat Dhahaku Thawabu Sidiqin. Ma'ana inda Allah ya ce anna lahum qadama sidiqin al-Imam al-Dhahhak tashi fassara bana ta dan Abbas ana nihin thawabu sidiqin lada ta gaskiya duk inda kai aiki nagari to ka sani cewa wannan aikin nagari yana nan babu inda zai je fassara wa kenan Dhahhaku fassara al-Hasan al-Basri yace amalun salihun aiki nagari aslafuhu sun wuce sun yi sun manta ma da sun yi ya qadimuna alaihi amma ratashal kiyama za su je takkanat dan samun sakamakon sa wannan ita ce mai fasara al-Hasan warawa ali ibn abi talha an ibn abbas sannan ali da abi talha ya sake rawaitowa game da wannan fasara ta qadam musriqin daga dan abbas annahu qala yace huwa sa'adatu fi dhikril awwal shine rubutu na arziki a ambato na farko bi ma'ana a ainihin rubutun kadana na farko mun riga mun hade shi a farko wa qala zaid ibn aslam shima ya tashi fasara yace huwa shafa'atur rasuli sallallahu alaihi wa sallam shine ceton manzon Allah cewa qadam musriqin ceton manzon Allah ne wa qala adaw yake cewa maqamu sidiqin la zawala lahu ma'ana qadam musriqin wani matsayi ne na gaskiya wanda babu gushewa a kansa tun daga imani har ya zuwa shiga aljanna wala bu'sa fihi kuma babu talauci a ciki waqila manzilatun rafi'a wasu kace ai ana nihin ma dai qadam musriqin din nan matsayi madaukaki to idan muka tattara maganganun malaman nan idan kana koyon ilimin tafsiri na as-salafus salih idan kana koyon tafsiri na as-salafus salih malamai suka ce zaka isko malamai suna fassara kalma da maganganu kamar suna cin karo amma idan ka dibe su sai ka ga ba cin karo suke yi ba yanzu idan muka dawo magana al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirin sa yake cewa malamai sun yi sabani akan ma'anar anna lahum qadam musriqin musulmai suna da qadam musriqin aka ce qadam musriqin na farko da abin yace lada kyakkyawa Dhahaku yace lada ta gaskiya lada kyakkyawa lada ta gaskiya ai karin bayani ne kawai Hasan al-Hasan al-Basri yake cewa aiki nagari ai sai an yi aiki nagari za a samu lada kyakkyawa sai an yi aiki nagari za a samu lada ta gaskiya sai sa'annan Ali ibn Abi Talha yace ya rawaito daga dan Abbas cewa waccan asalin kaddar da aka rubuta mu al'umma na shiga aljanna al'umma musulmi sai kai aiki nagari sannan zaka samu shiga aljanna dan an danganta shiga aljanna ta hanyar aiki Zaid ibn Aslam yake cewa ceton manzon Allah ai sai kai aiki nagari zaka samu ceton manzon Allah Ata'u yake cewa matsayi na gaskiyar da baya gushewa kuma babu talauci a cikin sa ai aljanna kenan kuma sai an yi aiki nagari to malamai suka ce idan ka ji malaman sunna manya gigga suna irin wannan fasarori mabambantan kalmomi amma idan ka natsu zaka ga cewa duka ma'ana daya ce dan haka a takaice wannan kalmomin da fasare-fasare nasu shine ma'anar wurin dan haka yanzu a wannan wa bashir ladina amanu anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim kayi bishara ga wanda suka yi imani suna da qadama sidiqin
suna da ceto na mazan Allah, suna da lada ta gaskiya, suna da ainihin lada mai kyau, suna da aljanna, suna da alƙawalin shiga aljanna na azal, na azal wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta musu, suna da matsayi aljanna wanda ba za su taba gushewa akan wannan matsayin ba. Wannan shine ma'anar sakon za mu samu dunƙulalle a ciki a wannan ayoyi da muka karanta. Shine Allah tabaraka ta'ala turo mana wannan littafi mai girma a matsayin littafi mai hikima. Yayin da mun ji hikima mata farbulla ko duk da hikima tashi, akwai wa'inda suke mamakin me yasa aka aiko manzon Allah. Dan kar kai mamaki a kushe ka a garin ku ko a kushe ka a tahiyar da kuke yi. Sa'annan wa'azi gargadi ne da bushara, gargadi abu kaza na da bai da kyau a nisance shi, bushara abu kaza na da kyau a aikata shi za a samu ci gaba. Sai Allah ya ce kafirai suka ce wannan lamarin sihiri ne, dai ya nuna maka wanda bai kauna addinin musulunci tuni zai cika baki ya wa musulunci mummunan magana, ya bata musulunci, ya bata nasosan addini, ya bata Buhari, ya bata Muslimu, ya bata Tirmidhi, ya bata Abu Dawuda, ya bata dukkanin manya-manyan malaman addinin musulunci daga dawo daga ƙarshe dawo, ya bata manzon Allah, ya bata Alkur'ani gaba daya. Dan ga sanan qalal kafirun inna hadha lasahirun mubin, masihirci ne mabayani. Idan shi manzon Allah masihirci ne, kenan abin da yazo da shi ba shi ma zama sihiri kenan ko? Kaga kenan sun bata manzon Allah, sun bata abin da manzon Allah yazo da shi. Dama idan ana son a bata wani wanda idan aka bata shi al'umma ba su yarda, to sai an fara bata ginin da yayi tukuna. Idan aka bata ginin sa, sannan a zo a bata shi, a bata shi gaba daya. Kamar yadda ainihin Abdul Jabbar yazo a yanzu yana sanya bata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, target din shine bata manzon Allah, shine target din sa. Amma ta idan zai farawa, na farko sai ya fara sa Ibn Taymiya tukuna. Da ya gama sa Ibn Taymiya, yazo wajen su Malam Jafar ya fara ma da su. Su Malam Jafar ya fara yana ce musu Jafaru. Da ya gama suka su Malam Jafar, sai ya fara suka su Ibn Bin Bas da su Albani. Sai fara ya ƙara samun promotion na halaka da bata, ya je fara tsi ya soki kungiya gaba ɗaya, ya soki kungiyar jama'atu izalati bid'a wa iqamati sunna, ya sake samun promotion, shedan ya ƙara bashi promotion na halaka, ya zo wajen su Bin Bas, su Albani da sauransu. Sai ya tsallaka zuwa ga su Ibn Taymiya, su Muhammad bin Abdul Wahhab, sanadidu sunna, jagororin sunna, ya fara suka su. Daga nan sai ya fara saukowa zuwa ga mazhabobi su al-Imam Malik, Shafi'i da sauransu. Da nan sai ya sauka akan su al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu, Muslimu, ya fara zankada. Ana sai ya fara dira akan sahabban Annabi Muhammadu, su Muawiya, su Anas ibn Malik, su Abu Hurairata, su Aisha radiyallahu anha, ya fara dira akan su Abubakar, su Umar. Daga nan ba sai ya dira kan Annabi Muhammadu ba. Nan ne al'umma musulmi na Kano suka ce to, da na duniya gabaki daya suka ce ba su yarda ba. Da haka muna kira a dinga kashe wuta tun tana a cikin murhu. Irin wannan bai kamata a ce gwamnati ta sassauta mace ba tun farko. Dama target ɗinsu shine ya soki Annabi Muhammadu, amma dole sai ya yi shara fage, ya rusa duk shimfiɗa da manzon Allah ya yi tukuna, sannan ya kawo kan manzon Allah. Allah muke roƙo ya kare mu daga sharrinsu. Malahida ne su ake kira, malahida wato karkatattun mutane, suna nan yan babu Allah, babu Annabi Muhammadu, suna nan a duniya a ainihin jami'o'i. Allah muke roƙo tabaraka ta'ala ya kare mu. Za mu je aya ta gaba karanta, ko da ba mu samu fassarawa ba insha Allah ta'ala. An-nasul hali, inna rabbakum alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha fi
سِتَّةِ أَيَّامٍ شِدَّ دِيدِي فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوِي عَلَى الْعَرْشِ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ مَا مِنْ شَفِيعٍ إِلَّا مِنْ بَعْدِ إِذْنِهِ ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ أَفَلَا تَذَكَّرُونَ ساكي ميتا ونون آية كما كريتا مدودين كده قنونين إِنَّ رَبَّكُمُ اللَّهُ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوِي عَلَى الْعَرْشِ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ مَا مِنْ شَفِيعٍ إِلَّا مِنْ بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون مالا كبير هنا كان تاوى عند رواية خلف من طريق الطيبة داك ذاكو زي كراتو ناشي ندى مبانشي دي عند أكسابة كو؟ نعم yana karanta da ruwaya khalaf min tariqat tayyibati an-nashr tal imam ibn al-jazari yana karanta cikin al-ashatul kubra ne wannan aya yan uwa ta cikin ayoyi na tauhidi inda Allah tabaraka taala ke cewa inna rabbakum lalle ubangijinku shine Allahu Allah alladhi khalaqa samawati wanda ya halicci samai guda bakwai wal arda ya halicci kasai guda bakwai a cikin kwana nawa ko a cikin shekara nawa a fi sittati ayyamin a cikin kwanaki shida kawai kuma wa'innan kwanaki shida ba wai Allah sun ya buwaya gare shi bane subhanahu wa ta'ala ya halicci samai da kasai a cikin kalmar kun kawai fayakun kafin kyaftawa ido ya halice su duk gaba daya bai buwaye Allah ba amma hikima ce ta Allah yake karanta da mu at-tarayyus bin abu a hankali ai ta ginawa ai ta ginawa dan kai nuna muna ana iya dadewa ana abu ya halice su a cikin kwanaki nawa shida kacal thumma stawa ala al-arshi sannan ya daidaita akan al-arshi shikenan yana kan al'arshi yudabbiru al'amra yana sarrafa al'amura ma min shafi'in ba wanda ya sai yayi ceto illa min ba'di izni sai da iznin sa zalikumullahu wancananku wakinan ubangijinku da halicci samai da kasai cikin kwana shida ubangijinku da ya daidaita akan al'arshi ubangijinku wanda yake sarrafa al'amari ubangijinku wanda ba wanda sai ya ceto sai da izinin sa shi amma ana zalikumullahu wancananku shine Allah rabbukum ubangijinku dan haka fa'buduhu kawai ku buta mashi afala tadhakkarun ko tadhakkarun ba za ku yi tunane ba wannan irin aya akwai tawhidi a cikin ta tauhidin ya kai wato kowace gaba guda wa'azin ramadana ne mai zaman kansa duka inna rabbakum lalle ubangijinku shine Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wanda ya halicci samai da kasai gaba daya a cikin kwana shida ba za mu kula akan wannan bangare ba na halittar samai da kasai cikin kwana shida sai dai idan mun je mun samu wuri da yake da munasaba akai sai mu tsaya mu kawo hadisan sannan ya daidaita akan al'arshi wannan zamu tattauna akan sa da yawa Allah yana kan al'arshi ita ce aqida ta ahlus sunna wal jamaa aqida annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai da tabi'u tabi'in ba mai ceto sai bayan izinin sa shi ma wannan zamu tattauna akan sa wannan shine ubangijin ku bauta masa maganar bautan nan yadda ake yin ta da kashe-kashenta zamu je a wasu wurare mai bayanin afala tadhakkarun me yasa ba za ku tunane ba shi ma at-tadhakkuru da at-tafakkuru fi ayati llahi wa makhluqatihi ba za mu bayanin sa ba a cikin wannan wuri sai can gaba insha Allah ta'ala amma dai yanzu a cikin wannan aya in Allah ya da za mu tattauna keke da keke in Allah ya da gurgurun hali akan abubuwa guda biyu na harko Allah ya da kan al'arshi da magana batun ceto na daga cikin matsaloli masu matsala da ake tattauna akan su anan za mu tsayawa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk